Assalamu alaikum. Barka da yoga. Barka dai. Ya yau. Ya gajiya. Ya aiki. Lafiya kala. Ya rayuwa. Uga dan Allah ga wannan yanzu nan bari ina jin dan motsuwa bari tsaya da mene a ciki? Shushe ne ce uga. Ka san ku yan shushe na tsoron ku nake. Motsuwa ta mene yanzu. Dan ma yanzu gari yayi lafiya in ba haka ba wallahi ni ba zan karɓi sako. Sorry uga yanzu ina je sha nan wurin. Ka je sha nan wurin. Ka dawo yanzu fa. Dan baka sori ba ban tsaya ina jiran ka ba kawai kai sori ka. Ya yau ya gida ina zuwa haka da kafa kamar irin ki babbar yarinya a tsakiyar ranar nan haka ki dirka turaku haka ok to ni ma yanzu dama na zo nan ne bayan tasha nan na zo na yi umarni wa yara na ce dukkan da za a fitar karce da su karbi cash fara su karbi transfer saboda kin san kuɗi cash karban sa ba karamin matsala bane ko ba haka ba a irin karnin da ake ciki yanzu dai bari in yi wayare a kawo mota sai mu wuce ko ba haka ba ni ne da shi sai na fara tafiya bar mun kaya guri na abin da wurin bincika dai ko ne cash na ce masa yanzu haka yana zuwa to da kin san yanzu harkokin kaso ne komai ya Malam ni ba kai bane kaman wannan kaya? Ki rabu da wannan kin san talauci sai mutum ya fara ganin hazo hazo. Kai malam kai ne. Malam kai ne. Amma ni kai kare na mu hankali ma wallahi. Kai dakata mana ni na maka da shushe ina. Kira Allah ka zo ka bar mu wani kayan ka aure na. Me zan yi da wannan kayan? Dubo so yanzu naga suna hayaniya. Bari ka shushe na. Ni za ka zo gani ka ce ni na baka shushe ne ki ji ba? Talauci ne ba. Wani san duniya fa yanzu ba. Shushe na. Ya kai ne yalan ko. Ni yanzu naga kana wuce kuma na ji kuna hayaniya me yake faruwa ne wa? Wai ka gane ne wannan shushe na ne nake ga yanzu na da shi akan kwana fa bayan nan fa ina zanna ina ta game ina mai dadi a wayana kawai yazo same ni yace mu da Allah malam ga dan kayan Allah ka dan ajiye mu nace masa ka dawo yanzu fa ina ta jiran shi ya ki dawo ashe shi kawai ya zago ya san babe kawai ya ganta fayin gel kyakkyawa da yanzu cike kai da shi wa shushe na shi ne shushe na man ni me ina da wannan kai ba dogo zace na zo yi ba dan aiki ne nake da shi takalmi na nake so a wanke min nama sabin ke ne ko FK ne nan tunda ba ku me ne sabin ke ne sani sabin ke da kasani na kudi mana wallahi ne wallahi ne